masa hankalin da idan an yi masa bayani cikin ruwan sanyi zai gane, sai dai in ba a so ai ba. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. In kuna son Allah ku yi wa manzon Allah da'a da biyayya, ku kadaita shi da da'a yadda za ku kadaita Allah da ibada, sai Allah ya so ku wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Hakika ubangiji mai gafara ne sannan ko mai jin kai ne. Sai Allah ce qul ati'u Allah war rasul, ce da su ku bi Allah ku bi manzon Allah. Fa in tawallaw, in ko kuka juya baya, fa inna Allah la yuhibbul kafirin, ubangiji ta'ala baya son kafirai. Lafazin fa in tawallaw tatawallaw ne, wato ta'un guda biyu sai aka shafe da aka bar daya, saboda ka'ida ta cewa ma bi ta ay nubtidi qad yuktasar fihi ala ta ka tabayyana al-ibar. Ma'ana duk abin da ya fara da ta guda biyu ya halatta ka shafe ɗaya ka bar ɗaya. Tatawallaw sai ka ce tawallau, tatazakkar sai ka ce tazakkar, tatafakkar sai ka ce tafakkar, tatadabbar sai ka ce tadabbar, tatashagal, tatafaham duk ka ce tafaham, tatadabar zuwa ya halatta ka shafe ɗaya ka bar ɗaya. Saboda in ba sai wani ya ɗauka tawallau wato kamar fi'ili madi ne na waɗansu jama'atu zukur al-ghaibina wanda ba sa nan, amma tawallau fi'ili mudari ne da kake fuskantar da shi zuwa ga abokan magana jama'atu zukur al-hadirina amamak. Yani fa in tatawallaw, in kun juya baya, fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Balagar da ke cikin nan da sai a kawo lamiri a madadin suna na zahiri, amma sai aka kawo suna na zahiri a madadin lamiri. A madadin a ce fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbukum, in kun juya baya to Allah baya son ku. To da an faɗi haka sai zanto baya son ku wanda wannan aya ta saka kuna da rai. Wani wanda zai zo bayan saukar aya da zamani ba ta shafe shi ba, amma sai aka ce fa inna Allah la yuhibbul kafirina, Allah baya son kafirai. Ma'ana sai kuma ya nuna juya manzon Allah baya me hukuncin sa, kafirci kenan. Fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Inda lamiri aka kawo ba za a samu fa'idar cewa wanda ya saba manzon Allah kafiri bane, dan al-ismu zahir shi ya kawo fa'idan kafiri ne. Sannan kuma inda lamiri aka kawo ba a kawo al-ismu zahir ba, sai ya nuna takaituwar hukuncin kan waɗancan da ayat ta soka lokacin suna dare, sahabbai kenan ko waɗanda suke zamani da manzon Allah. Amma ire-iren mu da sai a ce mu ba za mu shiga cikin ayar ba, amma da Allah ya ce fa inna Allah la yuhibbul kafirin bil alif wal lam, da shi sifa ce, riga ce ga tanan a dauke a kasuwa, duk wanda ya dauka kaga ta shafe shi kenan. Amma in lamiri ne ko kaga lamiri ga mai shi kenan yana dole a samu sahibul damir. Amma al-ismu zahir akwai nau'in min al-umum, akwai umumi a cikin sa. Abin da zamu rufe da shi hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda Imam Abu Dawud ya rawaito shi, yace haddathana Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal wa Abdullah ibn Muhammad an-Nufaili qala haddathana Sufyan an Abi an-Nadr an Ubaydillah ibn Abi Rafi' an abihi an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah yace la alfayanna ahadakum muttaki'an ala arikatihi, kar ku yadda in samu ɗaya daga cikin ku ya kishin gida akan shimfidarsa ko tabarmarsa ko kuma kujerarsa. Arika tabarma ko kujera wadda ka iya jingina, kujera ne. Kar in samu ɗaya daga cikin ku a kishin gida akan kujerarsa, ya atihil amru min amri, wani umarni cikin al'umarni na ya zo masa, mimma amartu bihi cikin abin da na umarni da shi, au nahaitu anhu ko na hana, fa yaqulu sai ka ji ya ce la nadari, mu ba mu da wannan hadisin. Ma wajadna fi kitabillahi tabanahu, abinda muka samu a Qur'ani ya ishe mu ba ruwanmu da hadisi. Manzo Allah ce kar in samu ɗaya daga cikin ku ya ce haka. Malamin na kawo wannan hadisi daidai wannan aya dan nuna yadda yake wajibi ne bin alqur'ani, to haka kuma wajibi ne bin hadisi. San Allah ce qul ati'u Allah, sai kuma ce me war rasula, ka bi Allah kuma ka bi manzon Allah. Fa in tawallahu fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Abinda muka faɗa zama daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma ubangiji ta Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.